Assalamu alaikum yan uwa, barka ku da haka. Muna da wani sabon fim mai suna da fallasa. Wannan fim ne yana da kyau sosai. Ga wanda bai kalla ba kenan ya kamata ya biyo mu daga farkon wannan bidiyo har zuwa karshe, sai ya saurare da bayanai ta yadda zai samu wannan fim. Bai ba muna tare mu kullun sirrin bane insha Allah. Wanda yake buƙatar fina-finai kenan zai biyo mu ne daga farkon wannan bidiyo har zuwa karshe, sai ya saurare bayanai ta yadda zamu ga muku inda za ku samu fina-finai cikin sauki insha Allah. Kakin mu je da bayanan mu da ne farko zan ka wannan shafin namu, ka daure kai mun subscribe da alama kararawa. Da zarar mun dora shirye-shirye mu za ku same su aka insha Allah. Wannan group ne gare mu na VIP kenan wanda muke saka fina-finai a ranar da fina-finan sun ka fito a ranar muke saka su a cikin wannan group namu na VIP kenan na India Hausa. Wanda idan mutum ya biya kuɗin shi ne muke saka shi a ciki. Wanda idan ka biya kuɗin ka muka saka ka cikin ne za ka samu fina-finai daga kowane kamfani wanda muke dorawa a cikin group namu na guda uku kowace rana muke sakawa insha Allah. Ga wanda yake buƙatar shiga cikin wannan group zai iya mun magana kenan ta WhatsApp, sai ya dauki lambobin mu kenan insha Allah. Ga duk wanda yake buƙatar shiga cikin wannan group na VIP kenan sai ya mun magana, sai mu saka shi a cikin group mu na VIP wanda muke saka fina-finai daga kowane kamfani. A ranar fina-finan sun fito a ranar muke saka su a cikin group mu insha Allah. Wanda ke buƙatar shiga cikin group, muna saka link na group mu na Telegram da na WhatsApp kenan wanda mutum zaka iya shiga a ciki, sai kai masu adamin magana insha Allah. Idan kai masu adamin magana sai su saka ka a cikin group na VIP insha Allah. Mai neman ƙarin bayani kenan sai ya dauki lambar mu sai mun magana ta WhatsApp, sai abu bayani ta inda zai biyan kuɗin shi insha Allah. A duk ƙasar da kake idan kai mun magana za mu gaya ma yadda zaka biya kuɗin ka, sai mu saka ka a cikin group namu na VIP insha Allah. Ga duk wanda yake bukata kenan, kar ku manta ku yi subscribe da alama kararawa, da zarar mun ɗora shirye-shirye mu za ku gansu akai insha Allah. Ga duk wanda yake bukata shiga cikin tsarin namu na VIP kenan sai ya kokari ya dauki lambar mu sai mun magana ta WhatsApp, sai mu saka shi a cikin group namu na VIP wanda za ka samu fina-finai a ranar da fina-finan sun ka fito a ranar za ka same su a cikin group mu na VIP insha Allah. A cikin group mu ne kadai za ka samu fina-finai sababbi masu kiliyan masu haske, wanda ba za ka samu kullun sirrin ba, za ka same su ne a cikin group mu na VIP insha Allah. Mun gode masu bukata, sai kun zo.